Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron barkamu da yau barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarin namu na yau shekara ta 2023. Labarin namu za su soma da wannan sanarwa ta shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa ta CNSP Brigadier General Abdurrahman Chani wanda ya rattaba hannu akan kudirin yin gyaran huska ayar doka ta kasafin kudin kasa na bana na wannan shekara ta 2023. Ƙarin bayani Biza Abubakar. Haka ne idan kuna tune a ranar 6 ga watan Disamba na shekara ta 2022 wannan kasafi na kudin kasar Nijar an tsaida shi ne a kan miliyar 3,000 da miliyar 291 da kuma 'yan kai. Kawo yanzu dangance da juyin mulkin da ya wakana a kasar mu ta Nijar tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Duba da irin yadda kasar mu take fama da takunkuman da aka kakaba mata daga kasashen waje da kuma sauran matsaloli na tattaro kudade a cikin ƙasa da ma na ƙasashen waje da dai sauran abubuwan da suka shafi yadda za a yi a ƙara kimtsa wannan tahiya saboda kula da bunƙasar tattalin arzikin ƙasar nan. To shi yasa majalisar ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati ta wucin gadi ta yi wannan shawara kuma aka sa hannu akan wannan ƙudurin doka wanda daga yanzu aka samu raguwa a ciki daga miliyar 3,000 da miliyar 291 sai gashi an maido kasafin kuɗin ƙasar zuwa ga miliyar 1,000 da miliyar 981. Raguwar da aka samu a ciki ta kai kimanin miliyar 1,000 da miliyar 310 da 'yan kai. Dangance da haka aka sa hannu akan wannan kudirin doka a wannan rana ta yau daga fadar shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Chani saboda kawo sauki ga wannan sabuwar tahiya da kasar mu Nijar ta kama ta kokarin tabbatar da incinta a fuskar duniya da kuma martabarta da ma kokarin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ma baki ɗaya. Haka kuma a ranar jiya 5 ga watan Oktoba an yi wani zaman taro tsakanin sojojin Nijar da kuma sojawan ƙasar Faransa domin shirya hanyoyin fitar sojawan Faransa daga Nijar. Taron da aka yi a Damagaram ya tsaye da cewa a mako mai kamawa ne sojojin ƙasar Faransa za su soma tattara kayayyakin nasu domin barin ƙasar Nijar. Haka za su ci gaba da yi har zuwa ranar 1 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta 2024. A wannan taro an girka wani kwamitin da zai kula da wannan tsari daki-daki har sai sun tafi gaba ɗayansu. A jihar Talabiyar kuwa Colonel Major Mumuni Sani Kiyu da Colonel Ibro Mamman Bubakar sun kai ziyara a yau dinnan da safe a gundumar Walam kama daga garin Sargan zuwa ofishin 'yan sanda na garin Walam da kuma barikin jami'an tsaro ta Almahau domin shirya yadda sojawan Faransa za su tattara kayayyakin su bar kasar nan tamu ta Nijar. A wannan ziyara an tattauna da al'ummar yankin saboda wayar musu da kai domin a samu sojawan Faransa su daga lamin lafiya. Kasan mu ce sun ce mu mun ka kire su zo amma waɗanda sun ka kire su zo dan ba su san abin da suke ciki bane. Mu mun san abin da suke ciki, mu soji ne a masu, mun san abin da suke ciki amma mu ba soji mina hukai bane. Waɗanda sun kasu ba san abin da suke ba, inda sun san abin da suke ciki da tun da farin da ba su kasu. Amma cikin mun matsa musu, cikin mun sa su mun tilasta musu su tahi daɗa dole yanzu tahiya ta su. Mafarin kenan mun ka zo mu ce muku an haraka musu da abinci da mai da za su samu motocinsu da in ba su samu motocinsu mai ba su iya tahiya tunda su tashin hankali ne suke so dan in aka yi tashin hankali kenan suna ai su zamna to ba musu ai wannan tashin hankali. Sai kuma mu shaida muku da a yau ne Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zan ya dawo daga bulaguran da ya kai shi kasar Mali a nan hilin jirgi na Yamai. Prime Minister Ali Lamin Zan ya samu kyakkyawan tarbe daga wasu daga cikin mambobin gwamnati. Yanzu kuma ga cikakken bayani ta wannan ziyara aiki da Prime Minister Ali Lamin Zan ya kai a kasar ta Mali. Biza Abubakar na dauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Da sabkasa a jirgi a kasar ta Mali, Prime Minister kasar Niger Ali Muhammad Lamin Zan ya samu kyakkyawan tarbe daga Prime Minister na kasar Mali cewa da Shogel Kokala Maiga kamar yadda kuke gani a cikin annashuwa da farin ciki.
bayan wannan kyakkyawan tarbe ne tawagogin kasashen guda biyu suka yi wani zama na musamman domin tattaunawa akan irin yadda za su kulla hudda ta gari tsakaninsu, hudda wadda za ta kula da kyautata halin rayuwar al'ummomin kasar Mali da kuma kasar Nijar, hasali ma dangance da abin da ya shafi karfafa matakan tsaro a tsakaninsu da karfafa kasuwanci a tsakaninsu da karfafa zamantakewa da kuma shiga da fitar kayayyaki su a tsakankanin waɗannan kasashe da sauran ayyuka daban-daban na karuwar al'umma. Dangance da haka ne firaminista na kasar Nijar Muhammad Lamin Zen ya bayyana cewa ya yi matukar farin ciki da kuma godiya game da irin yadda ya samu tarbe da hannu biyu daga gwamnatin kasar ta Mali. Bugu da ƙari ya ce wannan zama da suka yi ya ba su damar su yi fashin baki akan duk ilahirin matsalolin da kasashensu suke fama da su cewa da kasar Mali da kuma kasar Nijar, saboda a samu a ɗauki ƙwaƙwaran matakai waɗanda za su taimaka ma gwamnatocin kasashen guda biyu su san makamar aiki ta yadda kasashen gabaki ɗayansu za su iya lalabo hanyoyi daban-daban na tabbatar da ci gaba mai ɗorewa na kasashen da kuma kyautata halin rayuwar al'ummomin da ke ciki. Daga nasa bangare firaminista na kasar Mali ya ce ya gamsu sosai da duk bayanan da firaministan kasar Nijar ya yi, haka zalika ya ce shawarwari waɗanda aka samu aka tattara a wannan zama da aka yi a yau shawarwari ne masu kyau waɗanda idan Allah ya so nan ba da daɗewa ba da an so mazartar da su tsakanin Mali da Nijar to ba shakka za a samu kyakkyawar hulɗa wacce za ta taimaka ma wajen nan ƙasashe baki ɗayansu samun hanyoyi na ci gaba, hanyoyi na bunƙasa tattalin arzikinsu, hanyoyi na ba waɗannan ƙasashe cikakken 'yanci da martaba a fuskar ƙasashen duniya ma baki ɗaya. Bayan an kammala shi wannan taron ne firaminista Muhammad Lamin Zen na kasar Nijar ya samu wata ganawa ta musamman da shugaban kasar Mali cewa da Hasimi Goita, inda ya amfani da wannan dama ya isar da sako na musamman wanda shugaban kasar Nijar, shugaban majalisar ceton kasa cewa da General da Brigade Abdurrahman Chani ya bada, ya ce a miƙa wannan sako hannu da hannu zuwa ga shugaban kasar Mali. Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen ya bayyana cewa ya yi matukar murna da ya samu wannan kyakkyawan tarbe daga shugaban kasar ta Mali, kuma ya samu ya mika wannan sako hannu da hannu, sannan kuma yana fatan nan ba da dadewa ba za a yi kokari a samu ai wani taro wanda zai ba da damar a shimfiɗa dukkanin ka'idodin ita wannan yarjejeniya tsakanin Nijar da Mali, saboda kyakkyawar hulɗa ta ɗore tsakanin waɗannan ƙasashe, kuma al'ummomin ƙasashen biyu su ma su gani a ƙas nan ba da dadewa ba. A jiya ne ministan cikin gida Brigadier Janar Muhammad Tumba ya gana da sabbin prefe na gundumomin kasa baki daya domin tattaunawa da su akan jagorancin da za su a wannan sabuwar tahiyar. A nan ma Bizu Abubakar ya haɗa mana da wannan rahoton. Makasudin wannan taron ƙarawa juna ilimi zuwa ga sabbin prefe da aka naɗa shine na ƙoƙarin sanar da su makamar aiki a cikin jagorancin da aka ba su na gundumomin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani su dai prefe suna taimaka ma gwamnati ne haikan wajen kula da jagoranci a cikin gundumomi, ƙananan hukumomi da kuma sauran sassa daban-daban na ƙasar nan. Ta hanyar su ne gwamnati yake samun dafa iko reprise. Sun dai kasance su ne babbar madahar iko ga gwamnati a duk inda ake buƙatar zartar da ayyuka na ci gaban ƙasa ko tsaron ƙasa da dai sauransu. Dangance da haka ne babban magatakarda ofishin ministan cikin gida Saidu Halidu ya bayyana muhimmancin wannan haduwa da su a yau, inda ya ce suna jira gare su su mai da hankali sosai wajen darussan da za a yi musu saboda sanar da su abinda ake jira gare su na irin gudunmuwar da za su kawowa wajen kula da sa ido sosai wajen jagorancin waɗannan gundumomi baki ɗaya. Ɗaya daga cikin wato prefe ɗin Madam Bernazu Hawa Usani, prefe ta yankin gundumar Age da ta wakilci waɗannan prefe ɗin, ta bayyana cewa suna matukar godiya game da irin darussan da aka gabatar musu na tafiyar da wannan jagoranci a cikin wannan sabuwar tahiya ta kasar mu. Bugu da ƙari ta ce idan Allah ya so ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su yi ruwa su yi tsaki saboda gwamnati ta samu madahar iko mai kyau, irin yadda za a gudanar da jagoranci cikin adalci, haske da kuma gaskiya a duk faɗin ƙasar nan. Ministan cikin gida General de Brigade Muhammad Tumba ya bayyana cewa zaben da aka yi ma waɗannan sabbin firefe zaɓe ne na gari, kuma zaɓe ne da aka yi bisa ga la'akarin irin halin da ƙasar mu Nijar take ciki. Ya ce ƙasar mu Nijar yau tana buƙatar tsaro sosai da sosai, gabar da yamma, kudu da arewa. Haka zalika ƙasar mu Nijar tana buƙatar a maido 'yan ƙasa a bagiran aiki
saboda kowa ya taka rawar gani wajen ayyuka daban-daban na cigaban ƙasar nan da kuma kula da bunƙasa tattalin arzikinta. Dangance da haka ya ce gwamnatin wannan majalisar ceton ƙasa ta yi wannan hasashe kuma ta naɗa waɗannan sabbin firefe tare da bayyana musu nauyin da ya rataya a wuyansu saboda su samu su gudanar da aikin nasu a cikin tsanaki ta yarda gundumomin ƙasar nan za su iya su samu hanyoyi na kula da cigaban al'ummomi kuma cigaban ƙasa ya tabbata kamar yadda ake bukata. A yau da safe ne a Damagara aka yi bikin miƙa ragamar mulki a barikin soja mai lamba ta 3 ta birnin Damagara. Abdulrahman Ma'azu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Ita dai babbar barikin soja ta 3 wato Zone de Defense Numero 3 ta kumshi illahirin rundunoni na jami'an tsaro da ke nan jihar Damagaram. An yi sabgar ne a cikin al'adu na Garsisi tare da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe irin na soja. Kolonel Isaka Nafiu shi ne ya miƙa ragamar mulkin ita wannan randana ga Kolonel Muhammadu Lamin Abdu wanda zai ci gaba da tafiyar da barikin daga wannan rana ta 6 ga watan Oktoba na shekara ta 2023. A lokacin da yake miƙa bindiga mai ɗauke da tutar zon ɗin ta 3 ta soja, Kolonel Isaka Nafiu ya bayyana cewa hafsoshi manya da ƙanana kamar yadda kuka saba a ci gaba da biyayya da kuma ba da kuzari game da ayyuka na tsaron lahiyar ƙasa da muradunta. Abin da ya rataya a wuyan soji dangance da ƙa'idodi na ƙasa kuma ku yi biyayya ga sabon kwamandan kinku Colonel Muhammadu Lamin Abdu. Shi dai sabon kwamandan na yankin na 3 na soja Colonel Muhammadu Lamin Abdu an ahe shi ne a 1969 a kan daji Desa da ke cikin jihar Tilaberi kuma ya shiga cikin aikin soja a 1989 kuma yana da mace guda da 'ya'ya 6. Ya rika mukamai a barikin sojoji da dama na ƙasarmu kuma ya yi karatu da kwasa-kwasai na horo gami da aikin soja a ƙasashen Mauritani, Najeriya, Madagascar, Senegal, Togo, Shin, Mali, Amerika, Chadi, Demokuraɗiyyar Congo da kuma samun maidai 6 dangance da jarumci game da kuzari na aikin soja. Gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya yi amfani da wannan dama domin miƙa takardar yabo ga kwamandan mai barin gado Colonel Isaka Nafiu game da kyaukyawan aiki da yi na tsawon shekaru 3 da wata 3 a jihar Damagaram kahin ya yi wa sabon kwamandan kin Colonel Muhammadu Lamin Abdu fatan alheri a cikin wannan aiki na tsaron lahiyar ƙasa da dukiyarta. Sai kuma misa a jihar Difa inda a safiyar yau ne gwamnan jihar ta Difa ya kai ziyara a barikin sojoji mai lamba 5 ta garin Difa inda ya jinjina ma jami'an tsaro game da tafke wasu 'yan hashi da makamai da suka yi da garkuwa da mutane a yankin. Abdulrahman Bukari na dauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Shi dai wannan biki na gabatar da waɗannan motoci da cimaka har ma da wasu kayayyaki an tafiyar da shi ne a wannan safiya ta yau 7 ga wannan watan na Oktoba da muke ciki a nan cikin harabar Zone de Defense Numero 5. Wannan kuma a game da zancen jan kokari da jami'an tsaro ke ci gaba da aiwatawa domin yaƙi da ta'addanci tare da kare jama'a da dukiyoyinsu a nan cikin lardun Difa. Banban da haka wannan aikin da jami'an tsaro suka samu suka yi a cikin karkarar Shetimari ya ba da damar sa hannu akan wani gungun 'yan garkuwa da mutane da kuma wasu 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Difa General Brigada Ibrahim Bagadoma da ya isa wannan wuri ya buga yabo sosai da sosai zuwa ga jami'an tsaro akan wannan aiki mai fa'idar gaske. Tun lokacin da muka zo garin wannan muka ce ma jama'a insha Allah duk irin wannan matsaloli da suka damu mutane na sace-sace na wani kidnapping a kama mutum a kai a ɓoye shi a ce 'yan uwanshi sai sun biya kuɗi da dai sauransu insha Allahu za mu yi tsaye-tsayen daka ganin cewa sai mun kawo ƙarshen wannan abu. To Allah da ikon shi a ƙoƙarin da sojojinmu suke yi har kullum ya sa gashi yau mun zo mu gwada muku kaɗan daga cikin irin abin da suka samu. Wannan abubuwa an samo su ne a dajin Shetimari tunda nan ne abin ya yi kamari kuma nan ne muka tura su muka ce muna so ko ta kaka su kamo mana wannan mutane masu yin wannan ɓanna. To ga shi da yanzu kuna gani motoci guda 5 da a daidaita sahu guda 2 da abincin da aka kama da makamai ga su can duka a hannunsu aka kama kuma su mutanen su ma suna nan tsare. Abin da nake so mutane su gane shine cewa Niger Allah ya bata jami'an tsaro horarru wanda suka san aikinsu kuma suke da niyyar yin aikinsu suna da kuzarin yin aikinsu
kuma suna da kayan aikin yin aikinsu. Abin da muke so shine mutane su shaida cewa in sun kawo ma wannan sojojin namu goyon baya ga irin abubuwan da za su iya yi kenan. Abin da muke so ga jama'a ba sai abu ya lalace ba, tun da wuri da ka ji labari ko ka ga wani abu mutumin da ka gani baka yarda da shi ba, ko kuma wani abubuwa da suke faruwa wanda ba su kwanta maka ba a zuciya, to maza a zabura a tayi a gaya ma jami'an tsaro ko a gaya ma sarakai ko a gaya ma ma'ikwanta. Abin da muke fata kenan mutane su gane, in mutane sun ji wannan to insha Allah jiki ya tsira. Kowa ya taka doka ita da kanta ta tanadi abin da za a mishi, kuma insha Allah procurer yana nan tare da mu, za mu meƙa mishi dukkan wannan abubuwan da mutanen da aka kamo. Shi dai wannan aikin da jami'an tsaro suka yi na ƙara tabbatar da jajircewarsu domin yaƙi da ta'addanci a nan cikin lardun Difa da kuma kare jama'a da nasu dukiyoyi. A ci gaba da goyon bayan da take samu, majalisar ceton ƙasa ta CNSP ko a yau ma muna tafi da wasu sanarwoyin na al'ummomin garin Kafi da Geshame da ke jihar Doso da kuma Menisorowa da ke jihar Difa, sannan sanarwa ta garin Rafa da ke cikin kantonkin da Magaram ta Kaya. Ga dai ƙarin bayani ta bakin abokan aikinmu da suka aiko mana da rahotanni daga can. Domin kawo goyon bayan su 100% ga kwamitin ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdurrahman Chani, al'ummar garin Rafa cikin departamentin da Magaram ta Kaya sun yi wata tahiya inda ɗumbin al'umma suka huto don zagaye garin a ƙarƙashin inuwar wani kwamitin da garin ya shirya, tare da fita da wata sanarwa kamar haka. Saboda mu gwada murnarmu da goyon bayanmu ga sojawanmu na Niger wanda suke yaƙi da 'yan ta'adda bakin iyakokinmu na Niger dare da rana. Muna addu'a Allah ya ba su sa'a, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu Niger, Allah ya ba mamburkin wannan da ƙungiyoyin wannan na sojawa su samu sa'a kan 'yan ta'addan wannan da suka dami ƙasarmu. Muna isa da godiyarmu ga General Chani saboda wannan kishin ƙasa da ya nuna. Muna wata duka ɗan Niger inda yake yau a cikin ƙasa ko a waje ko ina yake yama Niger addu'a Allah ya ba soja mu sa'a. Mun ce mun ji daɗi da ƙasar Mali ta kama ma Niger, da ƙasar Burkina ta kama ma Niger, da ƙasashe wannan uku suka haɗa kansu aka kirkiro ƙungiya wadda ake ce ma IOS, Alliance des États du Sahel. Muna murna, muna farin ciki. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba mu sa'a. A lokacin da ya karbi wannan tawaga cikin farin ciki da murna, prefe na departamentin da Magaram ta Kaya Adamu Bawa ya kai musu gaisuwa ta shugaban kwamitin koli na ceton ƙasa Abdurrahman Chani tare da na Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen. Prefe Adamu Bawa ya fara da cewa Allah ya ba mu sa'a. Ku fata Allah ya kore su. Ku fata Niger ita sai. Abu da ke fata alhamdulillah. CNSP in Allah da yana dauka wannan matsala da afiki Allah da roko Allah da ku su cikin kuwanga da ake gani MP partout in Allah da ku fata Allah ya ba mu sa'a. Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe an ƙara shirya karatu tare da yin sabka ta alkur'ani mai girma da yin addu'o'i don ƙasar mu ta zamana lahiya da samun ci gaba mai ɗorewa. Ranar Laraba da ta gabata al'umma garin Geshime sun fito da fifi sun fito daga dukkanin manya-manya hanyoyi da ke cikin barikin ta Geshime don su haɗu a nan daidai meri ta garin na Geshime. Sun zo tare da daga tuta ta ƙasa ta Nijar sun haɗu a nan bakin meri ta Geshime yayin da sun kai gagarumin bayani na miƙa goyon baya 100% zuwa ga majalisa mai kula da tabbatar da iyaci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar ta Nijar. A sahun taunarko shugaban ƙasa shugaba na wannan majalisa General de Brigade Abdurrahman Chani yayin da duk da cikin bayanan nasu sun roƙi Allah mai kwa mai komi ya saukar da kwanciyar hankali ya kuma rahamsa dukkanin sojojin namu da sun ka faɗi a fajen daga ya sa su cikin aljanna Firdausu. An ce waka a baki mai ta yi daɗi sai mu saurari bayan da su. Mu al'umma komin ta Geshame muna sanarwa mai kama haka. Muna ba da goyon bayan mu 100% ga komite na CNSP da kuma gwamnatin su ta riƙon ƙwarya. Muna jinjina mu sozawan mu na Nijar baki ɗaya bisa ƙoƙarin da suke yi kare mu a cikin ƙasa. Muna isar da ta'aziyya ga dukkan ilahirin iyalan sozawa na Nijar waɗanda suka riga mu garin gaskiya a hilin daga. Muna Allah wadde da takunkumin da ECOWAS ta samu na a cikin Nijar. Mun ɗauki alkawali za mu kama masozawa mu na Nijar
domin tsaron ƙasa ga baki ɗaya. Muna kira da wannan gwamnati mai rikon ƙwarya da ta samo hanya tsakanin 'yan kasuwa a samu a rage tsada abinci. Muna ba wannan kwamiti na CNSP shawara da su gudanar da kuɗi na bai guda tsakanin ƙasashen na AS kenan ƙasashen gamayya ƙasashe uku ɗin nan. Muna kira ga CNSP da su sa malaman makaranta cikin hali na gari da kuma su ƙayyade jadawalin karatu na bai guda a cikin ƙasa wanda ya dace da 'yan ƙasa. Muna kira ga CNSP da a ci gaba da ayyuka na sa lantarki na cikin ƙauyukan komin ta Gishami. Muna kira ga wannan gwamnati da ta inganta harka aikin gandari da kuma a tallafa ma ƙungiyoyi na masu noma aikin rani na karkara. Muna kira da aiwatar muna wannan ƙudurin doka wanda ya ce za a ba sauran komin su zama departama da Gishami tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙudurin dokar. Muna kira ga dukkan 'yan ƙasa da su yi karatun ta natsu su zamanto masu yahiya da son ƙasa da kuma su haɗa kansu don saboda a samu ci gaba ga ƙasar ga. Sannan muna kira ga dukkan 'yan ƙasa da su zanka yi muna addu'a ga baki ɗaya don saboda ƙasar nan ta zamana lahiya. Allah Ubangiji sa Nijar ta ci gaba, Allah ya sa CNSP ta ci gaba. Daga ƙarshe sun miƙa takarda wadda ke ɗauke da dukkanin bayanan da sun kai na miƙa goyon baya 100% zuwa ga majalisa mai kula da tabbatar da iyoci da kuma kwanciyar hankali zuwa ga magajin barikin ta Geshemish, inda shi ma dai bangaren shi kenan Abdulkarim Ango ya ɗau alƙawalin cewa zai isa da wannan takarda inda ya dace kamin nan ya isa musu gaisuwa ta magabata na ƙasar ta Nijar a sahunar ko shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da iyoci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar ta Nijar General da Brigade Abdurrahman Chani. Tare da wani babban taro na gangami, al'umma na garin Kafi da kewaye a ƙaramar barikin Farai gundumar Doso sun yi jawabi domin kawo goyon baya zuwa ga Majalisar Koli ta ceton ƙasa da ake ce ma CNSP ga abin da ɗaya daga cikinsu yake cewa. Al'umma Kafi da kewayen Kafi yau mun hito ne don mu nuna mu duniya cewa mu ma ba a bar mu baya ba, irin da kowace komin sun ka hito mu ma mu hito mu nuna ma al'umma cewa muna tare da sojojin mu, muna tare da su, Allah yana tare da su. Saboda in kun tuna shekara 12 muna cikin halin haulayi, amma da yardan Allah saboda komi yana da karshe, Allah ya kawo mu le 26 2023 karshen mulkin nan wanda ake kya mulkin talala, mulkin wanda talaka bashi da inki bashi da bakin magana. Allah ya kawo mun karshen wannan mulki, sai sojoji wanda ake ce ma kungiyar su da ake ce ma sai ANSP wanda General Abdurrahman Chani yana shine shugaban shi, sun ka kawo karshen wannan mulki. Saboda wannan dalilai muna ce musu mun gode mun gode mun gode. Bayan wannan kuma ana jan hankalin mutane da cewa su yi hadin kai. Yanzu ne ko kowa yake, yanzu ne aiki yake da saura, saboda yanzu ne akwai sauran aiki, saboda a munafikai da azzalumai akwai wasu wanda in ba mu hankali ba wallahi hayyo ba su bari ba su aje makamansu ba, sai mun tashi saye, sai mun nuna cewa mu uwa dai muke uba dai, babu wanda zai isa ya raba mu sai Allah. Mu nuna ma duniya cewa wallahi mun gode ma Allah da ya kawo mu karshen wannan mulki. Sai na SP kafin nan an karanta wasu shafuna na alkur'ani mai tsarki tare da yin fatiya domin a roƙi Allah Ubangiji madaukin sarki mai kowa mai komi ya sabko mana kwanciyar hankali da tsaron ƙasa bisa kan ƙasar mu baki ɗaya har ma da al'ummarsa. Sannan ya rakka magabata na wannan majalisar ta koli ta ceton ƙasa bisa kan wannan niyya da suka sa domin tabbatar da tsaro da kare haƙi da kuma dangarta aiki na ci gaban ƙasa ta Nijar. Yau abun da ya sa muka gamu cikin wannan masallaci mun gamu don saboda kishin ƙasanmu, don saboda muna so ƙasanmu ta ci gaba, muna so Allah ya tsare muna ƙasanmu da wa'annan mutane azzalumai cewa da turawa wanda kowa ya san yau ba ɓoye ba yake, kowa ya san zaluncin da suka haddasa cikin ƙasar nan. Mun gamu ne yau mu yi addu'a Allah ya fidda mu su daga cikin ƙasar wannan tamu, Allah ya raba mu da su, Allah kuma ya zamanar da ƙasar mu lafiya. Mun yi addu'a kuma ga dukkanin 'yan uwa musulmi da wannan soja namu da suka riga yi mu. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Sun yi jihadi wanda suka mutu wajen hama, ka gani sun mutu
me ake ce musu shahidai, Allah ya karbi bakuncinsu, Allah ya ba mu haƙuri. To kuma ina kira ga shugabanninmu su tsaya su yi adalci. Ba a taɓa samun ƙasar nan ba ta haɗu kamar yadda yanzu 'yan ƙasa suka haɗa kansu. Wannan sa'a ce, Allah ne ya wawaye mu, Allah ne ya kuma ba mu sa'a wannan. To mu riƙe wannan amana da Allah ya damƙa masu yanzu a hannunsu su riƙe su jagoranci ƙasar nan tamu bisa amana. Amana ce kenan duk inda ake ce za a yi shari'a ta gaskiya za a zamana lahiya. In babu gaskiya ba a zama lahiya. Zaman lahiya shine ya hi zama ɗan sarki in je 'yan sarkin ma ya shigo. To masha Allah muna fata Allah ya kama musu, Allah ya ba su sa'a cikin wannan mulki nasu, Allah kuma ya sa mu dawwama tare duk inda za su muna tare da su. Al'umma na kanton Kimbai Sorwa da groupement na Ambiram Ali suka hadu suka ce bari yayin da ake yi ko ina a Nijar mu ma mu tashi mu nuna goyon bayan mu ga wayannan sabbin shugabanni na CNSP wanda a saman su shine Abdurrahman Chani. Mun huta 'yan karkara su da kan suka ce ku zo mu ma muna so mu nuna goyon bayan mu ga shugabannin nan na CNSP da Abdurrahman Chani don saboda mun dade muna jira muna kallon sama har yanzu ba yi komi ba. Kun gani shekarun bayan nan da suka wuce abu da yawa ake yi, sun hada baki da masu ta'addanci da nasaru masu jajayen kunnuwa, suna ba su kudi suna zuwa suna kashe sojojinmu. To shine yanzu sojojinmu suka ce wannan abin ya isa, suka karbi mulki don saboda wannan tsaron kasan nan ya tabbatar a kasar Nijar. Banda shi kuma akwai abubuwa da yawa da jama'a al'ummar Nijar suna jira. To yanzu Allah ya kawo lokacin da za a samu incin kai. Incin kai na dakin nan da na 1960 kawai incin kai ne na takarda. Yanzu al'ummar Nijar kansu ya waye, sun gane suka ce kai mu incin kanmu na zahiri muke so. Kuma shi kin ne yanzu suka ce muka tashi yanzu muke goyon bayan CNSP. In Allah ya yarda kuma za mu ci gaba da CNSP. To shine yasa wannan taron nan da aka yi. Kuma abin da jawabin ya ce mun gani wannan jawabi da shugaba ya yi kwana 3 da ya wuce a cikin halcin namu na kasa, harsunan namu na kasa. To shi ma aka ce mun gamsu da wannan, shine abin da zai kai duk ya taba zukatan mutane, zukatan al'ummar Nijar. Haka shi ma aka ce mun yi goyon wannan, kuma mun yi goyon bayan da shugaban kasa da ya yi jawabi da ya kamata wannan takungumin nan da aka sa mana shi ma a sassauta, tun da takunkumi ne wanda ba taba sa ba a wani kasa a tarihin duniya, inda iska ma suna iya su shake wannan mutane na yawo da sun shake da 'yan France. To Allah ya sa wannan al'ummar Nijar da sarakanmu da shugabanninmu sun tashi, ana roƙon Allah, kuma Allah ya mara mana baya. Gashi nan duk takunkumin da suka sa su ne suke shan wuya. Muna gode ma Allah, muna gode ma shugabanninmu wanda suke tare da mu tun harin wannan aiki. Ana tahiya yau alhamdulillah, kowa ya huto, ana ba da goyon baya. Mu 'yan region ba sako da bumbi ba. Mu abin da muke sanarwa ma'aikanta namu, sojoji namu, mu talaka mu ne kunnansu. Duk abin da muka gani bai yi ba mu kira su mu gaya musu, saboda wani ƙasa ta mu ce ta mu kaɗai. Ina roƙo amma 'yan uwan sojoji wanda suka rasu a masu fatiha kafa guda, Allah ji kansu, mu da muka saurara Allah ji kama da imani. A sunan General Abdurrahman Chani da duka gwamnatin shi da a sunan gubernar muna yi muku babban godiya, kuma Allah ya yarda takarda wannan da kuka mika mini zan kai musu su gane ta, kuma a ƙara kama ma CNSP a tahi a ci gaba, dan su sun zo dan population ne, kuma ina tamani ba ku gajiya, don ku wasu gariruwa muna jira su ma su yi haka nan, kuma mu ma Allah ba mu hanya na zuwa mu gane ku. Da wannan sanarwoyin muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini, ni Hajiya Zulha Gambo da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana